Wani har yanzu masu siyan kajin nan ba za su zo ba na so a ce yan gidan nan sun dawo ba a siyar da kajin nan ba biki zan je gwara in siyar tun da haƙƙi na. Gaskiya dai sai kiransa nake fatin ɗazu. Bari in leƙa mana. Dan duba. Ga sunan. Shiru ka su gane ba namu bane ba. Yawa ku shigo da kajin nan shigo. Nan ne? Nan ne. Mai siyan kajin ne haka na ganka kai ma duk kiya jiya yau ba cin yau bare na gobe. A to amma da in jiya yau ne kamar na gobe amma kin san siya zan ko? Ai gwara ni ga tattabaru ne aure ne. Aure ne? Nawa za ka siya? Za a baki 1000. 1000 aure ne fa guda 3 ne mata da miji har da ɗansu guda 1 ga kuma kaza ga kara. A tsaya ya na kina lalle ka ko ba naki bane kaffa in je fa in sai kayan sata fa nai ma kama da barauniya ka zo har gidan iyaye na ka a kai ki ja mun wahala fa a zo a ɗebe ni fa kai ki ja na gaya maka nawa ne ka siya in zaka siya ka bani kuɗi yanzu tsakani da Allah nawa zaka siya biki zan je ba ni da kuɗi a jikina na matsi in a ce in ka matsi ka matsi kayan ka gaskiya bani ina tunanin na fasa ina tunanin siyan kajin nan ke na ji tafiya in ya siya ya sa a aljihu sauri kai sauri nawa zaka siya ga 2000 a ina laifi kawo 500 din sai ka dau iya auren ka ban mun kajin a sai in hada da kaji in dai zan siya ki sauri kin san sai dai ya sa aljihu ba gurin sawa tunda nace maka nawa ne dan uwana ne naki ne talatan kawo ne kai hadan je ka bari in kawo ma leda je ka za a sako ma a leda a fito da su fa zan kawo ma ba matsala ki sauri mu shirya mu tafi ki sauri kan yamma tai yawa rufe ma dinan ne ba sai ai mai rayuwa